abun mamaki na gani wanda abun nan ya daɗe yana bin mamaki. Muna cikin mota fa muna tafiya. Wai mu taho tun daga Zaria har mu zo nan Kano. Wai ashe direban mu ya mutu ba mu sani ba. Ya bani mamaki. Uba. To wannan an yi ta lokacin da nake a taba. Shekara 10 da ta wuce, yau shekara 10 da bona da a taba. Akwai lokacin wata ta tare ni. Zan kai ta wallambe. Muna cikin tafiya da ita ina gudu kawai sai wata agwagwa ta zo ta gifta. Kawai agwagwa nan tana gifta kawai ina taka birki. Ina taka birki kawai sai ta yi abun nan din ta kirjin tere da abun nan din bayana ta zuba wannan bayana. Billahi lai tana wallahi yau shekara 10 har yanzu ina jin lauhin nono. Ai wani lokacin za ku ji na yi shuru na yi magana kamar na sha wuyi. To akwai wata rana ina yaro babata ta kawo mu ruwa mai sanyi ina shan ruwa na sai makale min a haƙori. Kawai sai aka kai na asibiti, ana kai na asibiti da aka auna na sai aka ce ai yawuna ya samu matsala zai rika ciwo daga lokaci zuwa lokaci. Shi yasa wani lokacin za ku ji na yi shuru na ki magana to yawuna ne ke amma za ka rena mana hankali mana. Kai ba a ce kowa kai dan raina hankali ba, ai na direba zai mutu mota tun da ka Zaria ta zo Kano. Dan raina kai ka fi uban kowa ma wallahi. Ya sai mana ƙarya. Dan raina hankali. kai da Allah ka fara ka rena mana hankali mana. Kai da wata aka taka ma burki aka ma kirjinta ta turo bayana. Ai ba ƙarya bane, in za ka taɓa bayana ka ji lohi. ba bayan da ka san bypass ka ce Ba da ya irin kace kan ya da kace za Allah ka ban ka ce ka rena mana hankali. Dalla ka tafi mun kofar gidana. kai ma ka cikin Dalla ka tafi mun kofar gidana. hauka ake mun tafi mun ba guri shugaban makareta.